Masha Allah, yau za mu bayani ne akan yadda mutum zai yi debloquing a aka yi mai za ka kai kokari ka yi debloque ta wanda ya yi maka ba tare da saninka ba. Sai ka ta tura mai sako ka ga cewa sakon baya dawo, kenan hakan yana nufin debloquing ka yi. Kenan kai kuma ta yaya za ka kai debloque? To ga hanya mun kawo mai sauki ta irin yadda mutum zai amfani da ita ya yi debloquing wannan bloque da aka mai, sai amfani da shi da ikon Allah, kuma za su ci gaba da chatting yadda ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyon mu ga abin da muka so da shi. Yawwa, wayar mu tana haka, yanzu mun shigo cikin tabloquin mu. Tunda mun shigo cikin tabloquin sai mu ci gaba da darasin namu da ya kamata. Kenan sai mu dauko mu taimake mu cikin WhatsApp din mu, sai mu shigo WhatsApp. Har kullun dai cikin WhatsApp dai ni da ma muke. Gashi kowa ya san ina ne WhatsApp. Sai ka nemi WhatsApp ɗinka, gashi mun zagaye shi da ja. Ko bari mu sake mai kala saboda ku gan shi da kyau. Gashi an zagaye shi, shine WhatsApp ɗin mu. Sai mu taɓa shi, sai mu ɗan yi haƙuri saboda yanayin buɗewa yana ɗan ɗaukar lokaci kaɗan. Yau wato ya ma yi saurin buɗewa, sai mu shiga. Yanzu mun shigo, sai mu nemi inda za mu wanda muke so mu yi bloque. Wanda muke so mu yi bloque yana ina. Bari mu neme shi yanzu. Yawwa gashi nan, shi muke so mu yi bloque. Gashi nan. Tun message ɗin shi na farko ba mu yi bloquing shi ba. Yanzu me ya saura? Sai mu taɓo nan wanga 'yan ɗigwagen guda uku a nan sama. Nan sama bisa sunan shi. Gashi nan kun gani? Shi za mu abin nan ga wurin sunan shi. Shi za mu taɓa. Sai mu taɓa kamar haka. Sai ba mu fuska kamar wannan. In ya ba mu fuska kamar haka, sai mu ja sama. Sai mu ja ƙasa nake son cewa. Sai mu ja kibiyan mu ja haka mai sama. Kenan in muka ja sama, shi kuma sai yana yin ƙasa. Kun gani hakan? Sai mu ja. Gashi nan da ja inda aka rubuta bloquer la personne. Nan ga inda aka rubuta bloquer. Gashi nan mun zagaye shi. Ja ne kuma mun zagaye shi. Kun gani? Gashi nan inda aka sa bloquer. Shi za mu taɓa. Idan muka taɓa, gashi yanzu sai mu taɓa shi. Sai ya tambaye mu yi bloquing shi. Kada ya ƙara turo mana message, ba zai iya kiran mu ba zai iya tura mana message ba. Sai mu ce mun yarda. Sai mu jira. Kenan mun taɓa OK. Kun gani? Gashi nan ya rubuta wanda muka yi bloque ya bloku. Yanzu ku bari ku ga mu koma can. Mu muna mu tura mai. Ko yanzu muna mu tura mai. Yanzu ku jira mu gani. Mu buɗe kishi tukwana. Mai jira yanzu sai mu nemo inda yake ya turo mana sako. Ku gani in ya turo sakon ba zai zo ba. Sai mun ɗan jira. Masha Allah yau gashi nan to mun buɗe shi. Yau yanzu ga wanda za mu tura masa sakon yanzu. Yanzu mun yi bloque. Ya yi bloquing. Gashi yanzu wancan ya yi bloquing yanzu ba tare da mun sani ba. Yanzu bari mu tura sako mu gani. Sai mu sa yawwa barka dan uwa. Yawwa barka dan uwa. Sai mu tura. Kun ga mun tura, amma shi can ba zai zo mai ba. Ba sai ganin komai ba. Message ɗin mu bakin haka zai tsaya. Ba zai shiga can ba. Kullum haka zai tsaya. Ya ta tsayawa haka. Kenan sai mu nemo wancan mu gani. Daga ba zai shigo nan ba saboda ya yi murge mai bloquing shi. Kenan tunda ma tare hanyar shigowa ba zai shigo ba. To, kun gani? An sa vous avez bloqué ce contact. Appuyez pour le débloquer. To kun ga murge mai debloquer. Mun yi bloquing shi. Shikenan haka zai tsaya. Message ɗin shi ba zai ƙara shigo mana ba. Kiran shi ba zai taho mana ba. Haka za mu yi zaman shi. Nan shine WhatsApp inda aka yi bloquing wancan. Wanda ba ma so ya zo mana. Shine nan WhatsApp inda muka yi bloquing shi. To yanzu kuma sai mu koma WhatsApp inda aka yi bloquing.
wanda muka bloke wanda shine na WhatsApp inda aka mana bloke ne daga can wancan. Kenan nan duk abin da muka rubuta nan kun gani, bari mu yi ta tura ku gani ko da ɗaya ba zai zo mu wancan ba. Kun ga tura muke ta yi bai nuna mana alamu ya shiga wurin wancan ko? Bari ku ga mu koma ga wancan ko ba za ku ganin komai wa ciki ba saboda bai rige ya shiga can ba, shi yasa ba za mu ga komai can ba. To kun gani nan ciki shiru, babu abin da ya shigo har yanzu, kun gani ko? To yanzu dan kana buƙatar ka yi debloquing shi, kenan ka yanzu an yi bloquing ko? Yanzu in kana buƙatar ka yi debloquing ya ne ya kamata ka yi? Tahiya za ka yi ga wancan account ɗin naka, ka yi haƙuri ka yi supreme account ɗin naka ga baki ɗaya. Sai mu jira yanzu, gashi yanzu mun dawo cikin account ɗin wanda aka yi mana bloquing. Yanzu an yi bloquing na, wancan ya yi bloquing na, ban san me dalili. Misali tana yiwa yarinya ka ce ta yi bloquing ka, kana son ta ita kuma ba ta son ka yi ta yi bloquing ka, ko kuma wani abokinka ne yana ganin kamar ka dame shi ko kana buƙatar wani abu wurin shi ko kuma dai wasu abu da makamanta haka, sai ya ce to ai bari in yi bloquing ka, in yi bloquing ka ai shikenan message ɗinka bai shigo mu kuma ko ka kira ni ta WhatsApp bai zuwa. To ya ni za ka yi? wuri kasan ka samu fillistin war ne ta can appel ordinaire ko message ordinaire SMS, to iri ɗaya ne da nan ma iri ɗaya ne. To yanzu in za ka debloque, ya ni za ka yi debloquing wannan? Pour debloquer sa yadda ya kamata ka yi don ka debloque, sai ka taɓa ga yan ɗigwagen guda uku. Kun dai san kusan kullum dai haka nan ne muke yi, ga sana ɗigwagen mu guda uku su za mu taɓa, sai mu taɓa. Gashi mun taɓa sai mu tai wurin parameter gashi nan shine zaɓi na ƙarshe, gashi nan shi za mu taɓa sai mu shiga. Idan muka shigo gashi mun shigo go, sai mu tai wurin count gashi nan mun count gashi inda aka sa confidentialité sécurité changer de numéro. To mun gani ko nan za mu taɓa gashi sai mu shigo ciki. Yanzu in muka shigo ciki ya ne za mu mai debloquing abin da aka yi bloquing da aka yi mana? In muna buƙata kun ga inda za mu sa nan supprimer mon compte, delete my account da English, delete my account, shi za ka taɓa. Kawai ka ji komai kawai taɓa shi, kada ka ji wani abu, kawai ka buge shi. Kun gani ko? Zai tambaye ka sai ka sa bayanai na wannan WhatsApp ɗin naka. Yanzu na farko abin ga biyu za ka gani gashi nan na farko wannan, bari mu ɗauko ma baya don ku ga inda muka shigo. Nan gashi zai tambayi ka wannan, kaga kai akwai da zai ce maka changer de numero. To kai tunda ba changer numero za ka yi ba, me za ka yi? Ya riga ya yi me ake cewa ya yi bloquing ka, ko ka changer numero duka iri ɗaya za ta tsaya, ba za ta sake ba. Kenan kawai me za ka yi? Sai ka ya ce nan choisir un pays, ka zaɓi ƙasa, wace ƙasa kake, ƙasar da kake za ka sanya. To mu dai mun san ƙasar da muke, kenan kai ƙasar ka inda kake can ita za ka sanya, ƙasar da kake a lokacin da kake son kai sifirimin wanga. Kana yi wa ɗan Mali ne kai kana Burkina, ko kuma ɗan Libya ne kai kana Niger, kenan sai ka nemi ƙasar ku ka sanya nan gurin. To gashi nan mu ƙasar mu ce inda muke Niger muke, gashi nan. Kenan tunda cikin Niger muke ita za mu ɗauka, Niger za mu ɗauka ko? Sai mu taɓa, gashi ta haito nan sama Niger, gashi nan sama kuna gani Niger. To ya yi daidai. Yanzu sai me ya saura? Sai ka sanya lambar line naka wanda aka yi bloquing ka, wanda ka buɗe WhatsApp inda shi nan za ka sa shi gashi nan numero da telephone, sai ka taɓa shi.
in ka taɓa sai tablo ya zo maka haka, sai ka sanya lamba ita ce haka, sai mu sa lambar ga ta nan mun sanya, kenan mun sanya sai mu yi saura, tunda mun sa lamba sai mu taɓa ina gashi nan, sai mu taɓa gashi nan, za mu taɓa supprimer, to sai mu danna supprimer. Amma ka tabbatar duk abin da za ka yi da connection za ka yi shi. Yawa kenan kun ga yan uwa nan ga sai ka ci gaba da yin haƙuri ka bar shi ta tahiya, ka rinka bin shi daki daki kana yi kana taɓa, kuna ganin daidai inda muke taɓa, sai ku ci gaba da bin shi haka nan, kuna ƙara haƙuri yana dinga tahiya sannu sannu, bakin gulgul sai kuna bi ku ta hankali sannu sannu, kada ku yi gaugawa ku ɓata, insha Allah kaɗan kaɗan za ku bi shi sannu sannu, kuna suppression ga yana a ƙarshe inda ke da ja sai ku taɓa, bayan kun taɓa can sama ya rubuta muku author sai ku ɗauki author, to insha gashi nan dai kun gani ana ta gogewa dai, sai ka ci gaba da gogewa, shi kan shi in ya goge ya hutu sai ya fito daga ciki, sai ka yi haƙuri dai, wataƙila ko matsalar sadarwa ce. Shikenan kun gani WhatsApp in ya goge ga inda sai hitowa, shikenan yanzu ba ka da kwanta bisa wannan lambar taka, shikenan yanzu ba ka da kwanta sama wannan lambar taka, to yanzu dan da za ka yi kuma sai ka maida ka sake buɗewa sabon WhatsApp, kuma ka sake buɗewa da kuma wancan lambar da ka goge, kenan sai ka sake maida. Yawo gashi nan muna sa lamba, gashi nan muna sa lamba, gashi nan muna sa lamba, sai ka zaɓi ƙasar ku, kenan sai ka zaɓi ƙasar ka, in ka diba rigar ma har ta shigo, ko ka rubuta ko kuma ka shiga ciki ka nemo, duka ɗaya ne. Gashi nan mun sa lambar mu, sai mu ci gaba, sake buɗe sabon WhatsApp. Gashi nan yana verifying, yana verification na lambar mu, ya gani in muna ga wani kwanta in kuma ba mu da, kai tsaye daga ka goge kuma ka koma ka maida kai tsaye, kar ka ce wai sai wani dogon lokaci kenan ka sake maida, a'a kana gogewa kawai ka maida. Sannan sai mu jira shi saboda connection sai ya yi verification. Yawa sai mu jira shi. Ina mu ci gaba da jira. Ci gaba da jira. Connection ɗin ce ta ɗan sauka kaɗan, sai mu yi haƙuri mu bar ta, tana zuwa. Yawwa to kun gani ya gama verification, sai ya tambaye mu ci gaba, sai mu ce ci gaba. Yawwa kenan yanzu abin da zai jira shine lambobin da za mu sa cikin nan, su za su turo mana lambobin sai mu sanya cikin nan wurin. Sun turo mana su yanzu ba da jimawa ba. Sai mu yi haƙuri, sun dai turo mana su insha Allah. Yawwa gashi nan an turo mana cikin wata waya, saboda layin baya cikin wayar, tunda layin bai cikin wannan wayar gashi nan yanzu an turo sai mu sanya. Yawwa sai mu sa shi, gashi nan 11308. Yawwa gashi nan mun sa ya ci gaba. Gashi nan ya gama verification, ya ce verification termine kuma ya ci gaba.
yawwa kenan nan sai mu rubuta sunan da muke so ko mu ɗauki wani suna can daban dai kawai mu sanya bari mu sa haka yawwa gashi nan mu rubuta G-Spoy. In muna buƙatar mu ɗora foto, in ba mu buƙata sai mu bari har daga baya. Foton mu na mu bar shi har daga baya. Shi mu yi haƙuri connection in ce ta mutu. Yawwa yi haƙuri saboda harkar connection ce ta ɗauke, gashi yanzu ta dawo. Yau yanzu za ta ci gaba insha Allah. Yawwa gashi nan za ta ci gaba insha Allah. Insha Allah gashi nan za ta ci gaba Allah ya rassara cikin Allah ne. Sai mu yi haƙuri mu jira ta buɗe. Amma ka tabbatar in za ka yi ka tsaida ka sa connection ɗinka bon in fike gare ka sai ka sanya mode avion ko kuma na flying mode da English flying mode ko kinan ka tabbatar ka tsaida saboda kada kira ya dame ka kana cikin kira da ya ɓata ma lokaci ya hana ka mai. In kuma connection ka gare ka ta data to dole ka yi haƙuri da haka nan ka bar ta ci gaba. To ko gani yanzu da iko Allah ya wannan gashi nan yanzu mun buɗe sabon WhatsApp. Yanzu me za mu yi sai mu taɓa nan mu mu nemo wancan wanda ya bloke mu ko kuma ita yarinyar tamu da ta yi bloke mu sai mu nemo lambarta. Yawwa ko mu masa nema ya fi kawai. Mu sa nema ya fi. Yawwa ina ji shi ne nan. Ina tunanin shi ne nan wanda ya bloke mu yawa shi ne sai mu tura mai saƙo magani ku fara ku yanzu muna tura saƙo kawai shiga zai barka dai to bari mu tura magani shiga fa zai yi na account in mun yi supreme shikenan duk wani abin da ya tallaka da wancan account in ya ɓace babu shi kenan yanzu dole shiga zai yi ga wancan contact yanzu sai mu koma can ga wancan magani wanda ya yi bloke mu. Madalla, barkanmu da dawowa da kallon bidiyon namu na yau. Fatan bidiyon wannan ta burge ku, fatan za a aiki da abin da muka karantar a yau, fatan kuma zai amfani kowa da kowa, kuma kada a yi shi don Allah don kuntata ma wani ko don munana ma wani, hakan ba daidai ba ne. Mu yi shi da kyakkyawar niyya da ikon Allah. Masha Allah.